Masu kallon mu da kuma sauraron mu assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin labarin mu na sashen Hausa. Kana kuma muna muku barka da shan ruwa na wannan maraice na Juma'a inda muke 29 ga watan Maris na shekara 2024 miladiyar haifuwar Annabi Isa dan na Maryam, wanda ya daidai da 19 ga watan Ramadan na shekara 1445, watan daren 20 kenan ga watan Ramadan. Ga kuma labarin namu dai bayan da inda za ku ji cewa kasar Niger da kuma kasar China sun rataba hannu akan wata yarjejeniya. Ita dai wannan yarjejeniya tana ba kasar Niger dama tura dalibai musamman masu matakin bakaloriya domin ɗaukar horon ayyuka abin da ya shafi fannin man fetur. Ga kuma ƙarin bayani daga bakin ɗaya daga cikin wanda suka halarci wannan taron, yana mai cewa wannan yarjejeniya mun yi ta ne saboda kamar muna da niyya aika 'yan ƙasa wanda suka samu niveau bac za mu tura su karatu shin, wanda suka samu bac su shekara 4 ne za su yi na karatu a can, su komo su yi aiki nan a cikin fannin petrol. Sannan kuma akwai wanda su kuma daga niveau licence ne za a ɗauke su a aika su ma can shin su yi formation ta shekara 3 su zo su ma su yi aiki cikin domain ɗin petrol. Kenan wannan yana cikin fanni namu wanda muka tsara na cewa tun da muna so 'yan ƙasa su ɗauki wannan sektor ɗin na petrol, kenan dole sai mun koya musu aiki yadda ya kamata, don saboda in sun zo ya zamanto su ne za su yi aiki bisa duka kamfanoni wanda aka kawa ko wanda za a kawa a gaba, wanda za su yi aikin petrol. Ya zamanto daga abin da ya kama daga maneuver har zuwa director general, ya zamanto 'yan ƙasa Nigerian ne suke aiki. Shi ne zai ba mu damar mu ɗauki wannan sektor ɗin gaba ɗaya don mu bunƙasa shi saboda amfanin ƙasarmu. Don shi ne muka daidaita tare da su ko muka yi sinye. A nan gaba ma akwai wani aiki da za mu yi tare da su, mu tura wasu 'yan ƙasa. Me ya zo shi ma bayan kahin mu lakwal ɗin da muka yi kare, wadda ita wannan ne za ta yi forman duka irin mutane wanda za su rika aikin petrol, kahin ta ɗauka deja za mu muna tura mutane su yi formation. Wannan mutanen yanzu deja za a yi tare da ANAB za mu ɗauko dosiyan su, in aka yi selectionin su za su akwai wanda za a yi matar niveau na anglais d'abord, su yi anglais a sa su a niveau, sannan ƙarshen wajen mois de juillet haka za su ta yi formation ɗin. Kenan nan zuwa wata 3 zuwa wata 4 ya kamata su ta yi, mai kahin nan sai an musu formation ta niveau ɗinsu na anglais. a ɗaya ɓangare kuma za ku ji cewa gwamnatin ta ƙasar Niger ta yi wa al'umma odar sukari inda za ta sayar da shi da farashi mai sauƙi. Hakan dai ya biyo bayan koken da al'umma ke yi da na abin da shafi tsadar rayuwa, inda da shekaran aka damƙa shi ga hannun darakta na ma'ajiyar cimaka ta ƙasa watan OPVN. Ga dai kuma ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. Gwamman motoci ne makile da sukari da gwamnati ta yi oda a ƙarƙashin umarnin mai girma shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji Brigadier General Abdurrahman Chani. Gwamnatin dai ta yi odar wannan sukari ne daga makwabciya ƙasar Burkina Faso domin ragewa talakawa raɗaɗin tsadar rayuwa, musamman ma a cikin wannan wata da muke mai alfarma, watan Ramadan, inda dai gwamnati za ta karya farashin sukarin ne wajen sayarwa al'umma da shi. Darakta janar na gidan ajiyar cimaka wanda ake cema OPVN ya jagoranci bikin gabatar da wannan motocin. A yayin da ya ɗauki magana, General Sidi Mohammed shine darakta janar na ofishin ma'ajiyar cimaka wato OPVN, ya shaidar cewa gwamnati ta ɗauki dukkanin matakai da suka kamata domin ganin cewa an sayar da wannan sukari a farashi mai sauƙi ga al'umma. Kana kuma sun ɗauki matakan ganin cewa wasu ɓata gari ba su saya ba don su je su saidawa al'umma da tsada. Da haka tuni suka keɓe gurare na musamman kamar Tilibiri, Doso, Yamai da kuma sauransu. Da haka kuma sun san ko suwa da suwa za su sayar ma da sukarin tare da kuma farashi, tare da umarnin shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji Brigadier General Abdurrahman Chani da ya yi ƙoƙarin ganin cewa wannan sukarin ya iso wa al'umma a cikin lokacin da ake buƙatarsa. Kimanin ton 1,600 ne dai suka samu shigowa, akwai ragowar sauran a baya. Wannan kuma duk a cikin asusun ƙasa ne gwamnati ta yi
odar wannan sukarin domin kawo wa al'ummar musulmi sauki duba da irin halin da ƙasar ta tsinci kanta a ciki tun bayan juyin mulki ranar 26 ga watan Julin shekarar 2023 da bai hana wa wasu 'yan kasuwa ƙara farashin ababen more rayuwa ba. Sai kuma rahoton namu na gaba kuma na ƙarshe inda za ku ji cewa a baya-bayan nan dai kuma idan muka duba za mu shiga cikin lokacin sallah musamman ma a wani lokaci da muke na azumi wanda a wani lokaci na sallah dai kowane yake fafuka ganin cewa ya samu sabbin kayan da ɗumka domin halartar sallar idi. Hakan ya sa dai muka zagaya a wajen teloli domin gani da idanunmu musamman ma abin da yake wakana ta bangaren ayyukan nasu na ɗinke-ɗinke. Ga dai kuma ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da muka haɗa muku. Abin da ya zama al'ada ga al'ummar musulmai na gudanar da shagulgulan sallolin idi guda biyu a kowace shekara musamman ma sallar azumi ko kuma karamar sallah inda kowa yake kokarin ganin cewa ya mallaki sabbin tufafi na sakawa abinda ya janyo kurarar al'umma zuwa wajen teloli. Hakan yasa muka zagaya wajen telolin domin jin ta bakin su inda muka garzaya a shagon Raha Sidi Kuciyar ga kuma abin da ɗaya daga cikin ma'aikatan yake cewa. Nan Raha Sidi gaskiya yadda tsarinmu ya ce mun ka ma'aikata masu wanda sun kasa aikinsu mun ka kan aiki fi sabila kan aiki ne gare mu na zamani wanda za su fitowa da aiki yadda ake zato har na ordinatar muna yi wannan wanda ake yi Dubai duk muna yi. Gaskiya ni dai ba na ce ba don gaskiya akwai wuya gaskiya don ko wani tela bai iyawa akwai wani muna da teloli da mutum 10 kenan in ma wani bai da lokaci wani na iya yi. Mun kuma sake lekawa a shagon ɗinki na Ashi Steel inda muka zanta da Malam Habilu Rabi'u wanda shine shugaban shagon na Ashi Steel ya yi muna nasa ƙarin bayani. To mu abinda a fuskan mu wanda yake shine aikin mu dama dinki mataki ko kuma in ce kokarin da muke yi da shine mu ga mun ba da wannan dama ta al'ummar musulmi su yi wannan abin da musulunci ya ba su shawara na su samu sababbin tuwaye su dunka domin su je sallar idi cikin ni'ima cikin kwanciyar hankali da kuma farin ciki da farin rai. To in na ce kuma matakan da muke ɗauka shine za mu yi kokari mu ga ya za a yi na farko mu haranta mutum rai game da ɗinkin da ya kawo da kalar ɗinkin da yake so ko kuma kalan kayan da yake so ma mu bar shi da kanshi ya zaɓi abin da yake so kuma bayan ya yi zaɓen mu tabbatar cewa mun yi mishi abin da yake so game da kayan da zai sakawa. Sannan kuma idan magana ta lokaci na wa'adin da muka ba mutum ya zo ya karbi kayan shi yayi mu tabbatar mun ɗauki matakan da duk suka kamata mu ɗauka saboda idan lokacin yayi na karban kaya idan mutum ya zo ya samu ya iske kayan shi a kintse a cikin yanayi wanda shi da kanshi zai farin ciki zai ji daɗi. Babban matsalar da muke fuskanta a cikin aikin mu yau shine wannan wutar lantarki. Tunda in ka duba duk kayan aikin namu duka da wuta ne suke aiki. An wuce zamanin da za a zo ana tuka keke ko kuma ana wannan abin da ake ce ma pedal. Yanzu kayan da sun zama inji ne wanda sai da wuta yake aiki. To shi wannan abun ya zama muna matsala wadda gaskiya takan kawo muna damuwa wani lokaci. Duk da dai muna yin kokari wanda ya kamata a ce duk da akwai dokewa wutar lantarkin za mu yi duk mai yiwuwa saboda shi wannan kiliyan din kan ran shi ɓaci ko kuma kai ya zo ya iske ba ya aikin. A nasu bangare su ma wasu maɗunka na shagon Raha Sidi Kuciyar sun bayyana muna yadda suke gudanar da ayyukan nasu da kuma irin matsalolin da suke fuskanta musamman ma na ɗaukewar wutar lantarki. To gaskiya muna tafiyar da aikin mu ba wani matsala daidai insha Allah kuma ba mu samu wani matsala da shi kuma duk dai abin da ya kamata na tarairayar masu kawo aiki daidai gwagwado ana yin ɗinkin maza da na mata duka har masu bukatan ma in za a sha'ani in za a ba da irin contract haka na biki ko siyar da yadiddika tc ko shadda da ana yi to kuma ba mu wani fuskantar matsalar gaskiya da oga a wurin tafi da al'amuran shago. Mu muna gabatar da ɗinkin maza mata alhamdulillah muna da garanti ne akan har kun shigo 24 hours muke ba awa 14 insha Allah kowane kalan aiki ka shigo da shi zaka zo ka tafi da abinka. Dangane da aiki kuma bamu da matsala kowane kala muna yin shi alhamdulillah. Ayyukan muna ɗinki na zamani ne wanda yake tafiya daidai da wannan lokaci
kamar dinki mai breast cuff, fitted gown, stretch skate, mai fanti kashe din nan da suke cewa ko riga da jeep duka rough duka muna yi. Gaskiya dai ba daɗi ka muna fama da wannan matsala to amma dai ba abu da mun san lokaci ne insha Allah akwai lokacin da abun zai daidaito inda kaga ko a yanzu haka muna fama da wannan matsalar wutar amma dai in muna da generator da muke aiki ko ba wuta za a tayar ayi aiki ba wani matsala insha Allah. Shi dai waɗannan lokutan na daf da sallar idi sun kasance lokuta ne na cin tiritin teloli sai dai a bana abin na da ɗan sauƙi duba da irin halin da ƙasar take ciki. Masu kallonmu da kuma sauraronmu duka abin da ya sauka kenan a cikin labarin namu na yau a madadin dukkanin abokan aiki muke ce muku ma salam auta lahiya.